Tun bayan bayyanar fastar shugaban jam'iyyar APC na ƙasa, Abdullahi Ganduje a shafukan sada zumunta na neman takar shugabancin ƙasa tuna hakan ya haifar da cece-kuce a faɗin ƙasar. Sai dai bayan bayyanar fastar tuni shugaban jam'iyyar na APC na ƙasa, Abdullahi Umar Ganduje ya bayyana a matsayin ƙarya. Da munanan hotunan campaign ɗin da a halin yanzu ke yawo a shafukan sada zumunta da ke nuni da cewa zai yi takara da shugaba Bola Ahmed Tinubu a zaben 2027 da ke tafe. Tsohon gwamna Ganduje a wata sanarwa da ya fitar a ranar Lahadi ta hannun babban sakataren yada labaransa Edwin Olofo ya ce masu yin barna ne ke da hannu a cikin hotunan yakin neman zaben. Fastocin sun nuna cewa gwamnan jihar Imo Hope Odozimma ne zai kasance abokin takarar Ganduje. Sanarwar ta ci gaba da cewa wannan shine dan sanar da jama'a cewa a halin yanzu hotunan da ke yawo a kafafen sada zumunta na zamani suna mai cewa shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje na neman takarar shugaban ƙasa a 2027 tare da gwamnan jihar Imo Hope Odozimma a matsayin abokin takararsa gaba ɗaya ƙarya ne kuma labarin ƙarya ne. Jam'iyyar APC na son bayyanawa sarai cewa wannan aiki ne na ɓata gari mai yiwuwa tare da haɗin gwiwa da wasu 'yan ƙungiyar ta kunkusiyya waɗanda suka ƙudiri aniyar haifar da rashin jituwa tsakanin Dr. Ganduje da mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Domin kaucewa shakku, Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya ci gaba da kasancewa mai biyayya ga shugaba Tinubu kuma ya jajirce wajen tallafawa hangen nesa da jagoranci na shugaban ƙasa. Dr. Ganduje ya yi imanin cewa shugaba Tinubu na kan kyakkyawar turba ta yadda za ta kai Najeriya ga samun ci gaba da haɗin kai. Muna kira ga jama'a da su yi watsi da wannan ƙagaggen labari kuma su guji yaɗa bayanan da ba tantance ba, in ji sanarwar ta Dr. Abdullahi Umar Ganduje, shugaban jam'iyyar APC na ƙasa.